kuma ina so in yi kira ga shi Edward John Fama. Ya sani Edward da injiniya Michael Auta Ayuba ne sanata daga 2023 zuwa yanzu. Da kai ɗin nan kana hadimin gidan injiniya Michael Auta Ayuba, to ka wuce a baka kyautar mota sai dai ka ba wasu. Ka wuce a baka kuɗi ka je ka gyara motan ka sai dai ka ba wasu su je su gyara motan su. Sannan ka wuce ka zo kafafen yaɗa labarai na sada zumunta kana irin wannan abin da kake yi. Domin mu a ganin mu, a tunanin mu shine shi kanshi wanda kake bi, a sanin da muka yi maka ya rage maka capability, ya rage maka ƙarfi. Siyasar Arewa daga Arewa Blog, Northern Blog TV. Mai girma gwamna injiniya Dr. Malam Uba Sani yana ƙoƙarin haɗa kan al'ummar jihar Kaduna, yana janyo 'ya'yan jam'iyyar adawa suna shigowa cikin gidan jam'iyyar APC. Wannan kaga abun alkhairi ne, abun ayaba ne, amma sai dai kash yaran sanatan kudancin Kaduna, ɗaya daga cikinsu wanda ake kiran shi da suna Edward John Fama, yana fita kafafen sada zumunta yana yawan taɓa mutuncin injiniya Michael Auta Ayuba, kuma wannan taɓa mutuncin da yake yi a daidai gaban da za a tafi. Muna kira ga mai girma gwamnan injiniya Dr. Malam Uba Sani da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kaduna da sakataren jam'iyyar APC na jihar Kaduna da shi kanshi sanatar da ya taka ma yaran gidansa birki. Shi kiran da muke ga mai girma gwamna, muna roƙon shi alfarma da shi da sakataren da shi da ciyaman na jam'iyyar APC Honorable Atiku Sankai da su kira ga yaran Sunday Marshal Kato da su sani mu burin mu jam'iyyar APC ta yi nasara. Burin injiniya Michael Auta Ayuba jam'iyyar APC ta yi nasara. Hakanan kuma shi Michael Auta Ayuba bai da wani buri da ya wuce Malam Uba Sani ya nasara, Asuwaji Bola Ahmed Tinubu ya nasara, jam'iyyar APC ta yi nasara. Bayan an gama yakin neman zaɓe na abin da ya shafi primary election, yanzu kuma an koma ne yakin neman zaɓe na abin da ya shafi general election. Shi kuma abin da ya shafi na general election kana nemo 'ya'yan ma da ba 'ya'yan jam'iyyar ka ba domin su mara maka baya. Kuma ina so in yi kira ga shi Edward John Fama. Ya sani Edward da injiniya Michael Auta Ayuba ne sanata daga 2023 zuwa yanzu. Da kai ɗin nan kana hadimin gidan injiniya Michael Auta Ayuba, to ka wuce a baka kyautar mota sai dai ka ba wasu. Ka wuce a baka kuɗi ka je ka gyara motan ka sai dai ka ba wasu su je su gyara motan su. Sannan ka wuce ka zo kafafen yaɗa labarai na sada zumunta kana irin wannan abin da kake yi. Domin mu a ganin mu, a tunanin mu shine shi kanshi wanda kake bi, a sanin da muka yi maka ya rage maka capability, ya rage maka ƙarfi. Domin me, in da mu muna kallon ka a matsayin mutumin da ya taɓa tsayawa takarar ciyaman na jam'iyyar PDP, yanzu mun koma muna maka kallon ɗan social media wanda baka kai ba ma a wurin mu tsaya muna magana da kai. Sakamakon me? Sakamakon ka makale a gidan da ba a taimako. Domin da gidan Sunday Marshal Katon ana taimako, da wuce ka je wurin wani waye baka kuɗi ka gyara motanka. Ka wuce a baka mota ka saka a social media. Duka waɗannan tsarin a wannan lokacin ka wuce su. Amma muna baka shawara, mu ɗinnan yara ne na gidan injiniya Michael Auta Ayuba. Kuma injiniya Michael Auta Ayuba ya taimaki mutane daga zone 1, ya taimaki mutane daga zone 2, sannan ya taimaki mutane daga zone 3. Ka ce mu ba 'yan kudancin Kaduna bane. To ai injiniya Michael Auta Ayuba ba siyasan kudancin Kaduna kawai yake yi ba. Shi saboda tsananin soyayyar da yake ma jam'iyyar APC da Malam Uba Sani, duka 255, duka ƙananan hukumomi 23 da muke da su a jihar Kaduna, babu inda in ka je ba za ka ji ana maganar injiniya Michael Auta Ayuba ba. Kuma mu abin da muke so, muna so ka sani ƙarfin injiniya Michael Auta Ayuba a siyasance ya wuce ka ce wai waye shi, ya wuce ka ce wai ba zai iya ba ma mai gidanka ciwon kai ba. Amma me, shi injiniya Michael Auta Ayuba ba zai so ma a ce kansila ya faɗa a jam'iyyar APC ba. Kuma injiniya Michael Auta Ayuba, ko me za ka fito ka rubuta Edward John Fama a shafin yanar gizo, injiniya Michael Auta Ayuba ya fi ƙarfin ya tanka ka, sai dai mu yaransa
wanda ma ba 'yan kudancin Kaduna ba, mu 'yan Kaduna ta tsakiya da 'yan arewaci za mu fito mu tanka ka. Sannan muna gaya maka duk abin da ka rubuta ɗaya mu za mu fito mu gaya ma goma, domin fa ka yi haƙuri, mun san asalin angulu, in aka bar mu wallahi sai mun fiffige ta fam. Siyasar Arewa daga Arewa Blog, Northern Blog TV.